wata rayuwa cikin duhu, ilimi jigon tafiya. Tsayawa nake ta yi idan na gama tun karkara. Nayi da ka daina kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Daina yin gaugawa domin shi arziki daga Allah ne. Mu kare mutuncin mu kare mu tsunduma a wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Ya'ya kyautar Allah in ya baka to kai godewa. Sannan kai renan su akan hanyoyi kyawawa. Karka zalunce su, ka saka su cikin wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Shi alhaki kwaikwayo ne komi kankantarsa yana binka. In kawa wani cuta to walla rabbana bai kyale ka. Ranar sa kaiya za ta zo in mun tashi wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Gaskiya na ji daɗi Tanimu. Ashe haka kake da cika alƙawali? Tanimu, ka san fa shi mutum baya cika sai yana da cikakken alƙawali yana cikawa. Gaskiya ni na ji daɗi. Haka sa na ƙara son ka Tanimu. Allah na ƙara saboda dai ka mun yanda ya dace. Ayo, ai Salamatu. Ai ko ban cika alƙawalin kowa, ke ina cika alƙawalinki. Saboda duk mai son ya sha banza to sai ya yi aikin banza. Gaskiya. Wallahi. Malam Tanimu ka gane. Ina da yanzu tun da wani irin wannan guda biyu ka sau. To bari in dauki daya. Ina da saura biyu gida. Sai in hada in yi amfani da shi gida. Wanga sai ka aje hannunka. Na'am? Wa'anda sai ka aje hannunka in dauki kwara daya ina da wa'annan. Ina da wannan da kaso guda biyu sai in dauki daya in hada da wa'ancan kai Malam Tanimu. To. Tunda ka riga ka sau kuma ba komai na ji daɗi. To yayi. Yanzu ka ga innan mu ta dan sani wani aiki ban karasa ba saboda na je ka zo na maza na fito in tashi a littattafan nan. Zan shiga in karasa. Jibi za mu fara karatun ku. Sai mu fara nan da kwana biyu. Ya fi kai ka natsu ni ma na natsu. Kwana biyu koko mako biyu koko sati biyu. A kai kushin Malam Tanimu sati biyu ai hutu na tafiya. Kwana biyu. To to ba komi din. Ba kwana biyu din. Ba komi ko? Ai Salamatu kanna ba ta ganin wahala. Haka ne gaskiya ta na gode. To yayi. Lokacin kakin tsani ma na dan samu natsuwa sai in zo mu yi karatun mu. Kwana biyu. Haka nan din za a yi. To Tanimu na gode kwarai. Allah saka da alheri. Ni adda godiya. To na gode Tanimu. To shikenan sai an jima. A gaida su. Akwai matsala fa. Wallahi dai na kwanto ma kaina kura. Yanzu kai ba komi kawai. Wata rayuwa. Wata rayuwa. Wata rayuwa. Wata rayuwa. To wai ni yanzu ya zani ƙaƙa zani wai. Wallahi Allah ya san ina son Salamatu ina ƙannata. Kuma rashin tahiya in biya mata karatun nan fa wallahi ranta zai ɓaci. Ni kuma wallahi da ranta ya ɓaci
wallahi ƙara in ji ban ji daɗi ba. Don haka tabbas wallahi na samu mafita. Allah ya kai mu gobe lafiya. Wata rayuwa cikin duhu ilimi jigon tafiya. Salamu alaikum. Tsayawa nake ta yi idan na gama tun kakara. Salamu alaikum. Wata rayuwa abar tausayi ce. Wata rayuwa A karama kallahu. A fa kallahu. Mito. Ayyada kallahu. Ya hankali. To. A karama kallahu. abar wasi ce. To. Kare na guda da wannan zance. Koyi binciken abin da kuke ba mai Yawwa. kyau bane. Ka gane? Waɗanga ma da tahon su. To malam. Dama abin da muka so al'umma su yi karatu. Tunda ka gano za ka yi karatun. Daman bukatar muke nan. Mutum guda ya shiru ta hannunka ya haika tayar jajjayen raƙumma. Muna karatu bayan magariba. Amma kai zan baka kyakkyawar kulawa. Ka zo bayan isha'i. Na'am. Sai ka zo lokacin sai mai karatu. Nagode. Ka gane? Nagode. Nagode. Nagode a karama. Nagode. Nagode. Sai ka taho kaka mance ka taho. Ai a karama kallahu. Na'am. Wallahi duk gaban taho ba. To sai dai in mutuwa ne. To Allah dai kai mu lokaci. Amin amin. Nagode. Nagode. Sai ka taho kenan. Nagode. Nagode. Rayuwa kan musulunci. Rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Da abin da ka shuka to wata shi za ka yi girbewa. Alkairi ko shari ba wanda za a yi canzawa. Tun duniya ka ga sakayya kafin aje wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Mai kwaɗayi da ka daina kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Daina yin gaugawa domin shi arziki daga Allah ne. A karama kallahu. Malam Tanimu. A karama Ni ka kallahu. ruwa shi. Wai ashe a karama kallahu. Eh. Idan mutum yayi kwana rana shikenan duk abin da ya karanta sai ta hiyatai. Ha, Malam Tanimu. Ai kwana rana bai saka ka banci abin da ka karanta Malam Tanimu. Ga karatun da mun ka yi. Gashi bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Hazihi qawaid at-tauhidi. To, Kai ya dawo. Wallahi ya dawo. mutum bai manci abin da ya karanta in dai kwana rana ne. A karama kallahu. Nagode. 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 Allah amfana. Nagode. Allah sassaka. Amin. Nagode. Kaka mance ka dawo anjima din da bayan shi. Ai a karama kallahu sai dai in mutuwa nayi. To shikenan. In mutuwa dai ka hana min zuwa. Allah ya kai. Nagode. Allah ya kai. Nagode. Wata rayuwa cikin duhu ilimi jigon tafiya. Tsayawa nake ta yi idan na gama tun kakara. Ya naga ka buɗe farko Malam Tanimu. Malam Tanimu to ai ni tsakiya nake har na kai babun sunan nudu'i ba. Shafin arwalla nake. Kaga ko an kada farko ni da zan koma hutu ai ba abin da na samu. Mu fara daga inda nake. Dakata do Allah. Shi wa karatu da kika gani ne. Daga farko aka fara shi. Sai a tai har ƙarshe. Shi duk karatu in kin taba ganin an fara gini da sama an ce a faro gini da sama ba sai dai a fara da ƙasa ba. Ban taba gani ba Malam Tanimu. To. Kuma gaddama nin maka ba. Amma kaga ai hutu na kusa karewa ya kamata mu fara inda nake. To ni dai a'a. A dai fara dai da farko. Ya kin ga aka fara da farko. Komi ne shin abu ba a daddaka karatu ba daddaka aka yi ba. Sai a yi daddaka mana. Ana yi ana daddakawa. Sai ki ganewa. Kuma ni ma sai in sanin yanda zan karanta sheki. Koko in ta miki zubiyan abin da ba shi da amfani. To budo. Ai baka buda ba. In juwa gashi. Ba nan ne farko ba ai. Nan gabatarwa ne. To ni dai
ni dai nan za a yi. To shi kenan. Amma in haka ne sai mu rinka yin shafi-shafi. Kaga kafin na koma hutu na samu abin da na ɗiba. Mun ɗan yi satin da shafi-shafi ne. Shahi? A'a. Ke karatu fa layi aka yi. Layi muka yi ne. Ke kan kike ya ganewa. Ha ba da Allah. Duba ki gani. Ngana ki. Wa amma man habat. Ba haka ba ne, wannan karatun Qur'ani ne, wannan kuma qawaidi ne malantani. To ke in banda abinki ma ai duk karatu na addini guda ne. Ai duk karatu inda na arabiya na to guda ne. Ba wani qawaidi ba, duk karatu guda ne. Amma ko wannan ma din ba daidai bane yadda ka faɗi. Wanga kuma qawaidi. Kai wallahi rubutun ne kai mini hazo wallahi hazo naka gani. Kai Salamatu, littafan ga suna da matsala saboda tun da na tafi sayan su nace a bani manyan baƙaƙe. Wai kai mutun wai yanzu ko dai masu sayar da littafan addini su ma dai cewa ne a bani manyan baƙaƙe. To abinda za a yi littafan ga mai shi su sai haɗo su bani. Bari malam Tanimu zan je birni gobe. In na je zan sawo maka wasu masu manyan rubutu yanda zaka gane. Da kyau ba ko bai yi ba? Yawwa. To wallahi in kin haka kin min komi kin min daidai kuma ni na yi miki alƙawari Salamu. In Allah ya so sai na cika ki da karatu dan kwanan ga ya tozarta. Anya Tanimu karatun ka kai shi kyakkyawan niyya. Akramaka Allah. Kai ho sai na yi haka na bude ido sai ya kulle ido sai ya bude ido sai ya kulle kwana fa. Abin da ka so da kai duk abin da za ka yi abin da ya shahid harkar ibada ka kyautata niyyarka. Akramaka Allah. In ka yi abu nan da kyakkyawan niyya a ce karatu layi ɗaya layi biyu baka rike shi ba. Wallahi na gaya ma akramaka Allah kwana na. Wallahi shi na ɗauke ni ashe ba ni ɗaya ɗauka ba. Wallahi da duk abin da a cikin tunani na da kwakwalwata. Kwana bai tayar da karatu. Abin da nika faɗa maka ka kyautata niyyarka. In ka kyautata niyyar Allah zai taimake ka. To in ko baka kyautata niyyarka ba ka yi ta da wata manufa to Allah zai baka da manufarka. Mallan ba shi ba. Ni wallahi kunya da ka sani. Kunya da ka sani wallahi duk inda take na jita. In wabo da baki in wada wayar da ka faɗa min. Na'am. Karatu ya kama gardama. Shin ka da ji maganar na faɗa ma? Akramaka Allah. To ka kyautata niyyar kan karatun ka. In ka yi shi don Allah ka asasa shi tun farkon shi don Allah. To Allah zai taimake ka. In ko da mun ba don haka nan ka yi shi ba sai Allah ya baka da dubararka. Kuma wa ranka daɗe. Likita wurin ka ne. Ranka daɗe in ji lahiya ne ko? Lahiya lau. To. Likita na shanya maganin da ka ba. Har yanzu kai na bai daina ciwo ba. To yau kwana nawa da baka magani? Yalla bai. Yau za a kai tsawon sati ɗaya. To ai ce maka an kai yalla bai. In ka sha magani kwana 3, ai sai ka dawo. Haka ne. Likita har yanzu kai na ciwo yake yi kamar ya tsage. To, bayan ciwon kan akwai wani abu da yake damun ka na daban? Ina tsula zawo sosai. Anya yan labai cikin ka ko baya ciwo? To ciwon cikin
ai shi yake janyo min wannan zawon da nake yi. Duk lokacin da ciki na ya murɗa to a wannan lokacin sai na yi zawo. Wani abu ma da yake ban tsoro tun da nake ban taɓa zawo irin wanda nake yi yanzu. To, yallaɓai, saurin da kaga ina ta yi baƙi ne mun kai. Za su shigo domin kula da harka ta lahiya da muke yi yankin ga. Don haka zan je in tarbo su. Ka koma gida in na dawo sai ka dawo ka same ni. Hawa kai, ina gida wa? Ina nan ai. A jira da zan je. Assalamu alaikum jama'a. Yawa na wannan yanki namu kamar yadda kuka sani idan wani bako al'amari ya same mu muka yi kokari mu zo mu sanar da mai gari domin mai gari shi ba mu dama ta hanyar tara al'umma mu yi mai su bayanin abin da yake tafe da mu. Kamar har koyaushe muna tare da wasu baki da suka zo daga birni domin gabatar da wasu ayyuka waɗanda suka shahi harkar lahiya. Don haka an ka ce waka bakin mai ita ta yi daɗi. Don haka ga manyan bakinmu yan labai bismillah. In ka daɗe sunana Ahmad Umar tare da abokin aiki na Aliyu Al-Mustafa. Kamar yadda muka bayan cewa mu ma'aikata ne na lafiya kuma mun zo wannan yanki ne ba don kuma sai don gudanar da wasu bincike akan lafiya. Sannan mu dinnan ma'aikata ne daga wata ƙungiya mai tallafa ma al'umma musamman marasa lafiya. Kamar yadda aka saba wancan lokacin mun zo mun yi gwaje-gwaje akan malaria kuma insha Allah mun ba da tallafi akan masu ita da kuma hanyar da za a bi aka kada kai daga reta. To haka kuma wannan kanan mun dawo don gudanar da wani bincike akan wata cuta wadda ke karya garkuwar jikin ɗan adam, wadda ita wannan cuta matuƙar ta shiga jikinka ta karya garkuwar jikinka to ta buɗe hanya ce ta shigar wasu cututtuka da dama. Sannan misali kamar yanzu a ce gida ne haka da dukiya a ciki amma ba masu tsaranta, haka idan barawa ya zo ya shiga ba wani zai hana shi ɗauka, zai kwashi abin da ya ga dama ne ya fita. To haka wannan cuta idan ta tunkaro idan ta shiga jikinka to duk wata cuta ta shigo ta samu hanyar shiga jikinka ne ba tare da wani abu ya kare ta ba. Sannan ita wannan cuta ba wai dan mutum ya kamu da ita ba shi kenan wai ya sa rai shi mutuwa zai yi, a'a ai akwai hanyoyi da dama wanda mutum zai iya kwantar da hankalinsa matuƙar yana shan magani sannan rayuwarsa cikin kwanciyar hankali har ma ya yi aure ya haifafa 'ya'yansa ba su kamu da wannan cuta ba matuƙar zai bi dokokin da wannan ƙungiya za ta gindaya masa na shan magani. Sannan hanyoyin da ake kama da wannan cuta suna da yawa amma mafi sauƙin hanyar da ake kamuwa da ita shine hanyar saduwa. Misali ka je ka sadu da wata ke da wannan cuta to ba makawa wannan cuta za ta shiga jikinka. Sannan ga hanyoyi da dama musamman kamar wurin musayar jini, ka je asibiti baka da lafiya a ɗibi jinin wanda yake da wannan cuta a sa maka a jikinka to ba makawa wannan cuta za ta shige ka. Sannan kuma da wurin amfani da abubuwa masu kaifi ko kuma tsini kamar reza da allura da tsinke da sauran abubuwa, matukar mai wannan cutar ya amfani da wannan ɗaya daga cikin abubuwan kai kuma ka zo ka yi amfani da su to tabbas za ka kama da ita. Sannan idan ka kare kanka daga neman mata ko kuma kafin ka yi aure an je an yi gwaji ga matar da za ka aura cewa ba ta da wannan cutar kai ma baka da ita, haka za ku yi auren ku yi zaman ku iyakance dokokin da ake bi na kare kai daga kamuwa da wannan cutar, ku yi zaman ku lafiya kalau ba ta da wannan cutar ta kama jikinku ba. Da fatan za a ba mu goyon baya sannan kuma za ku gamsu daga bayanai. Assalamu alaikum. To baki mu ma muna godiya kuma insha Allahu za mu ba ku goyon baya da haɗin kai a wannan gari namu na wannan tabbatar da wannan aiki da kuka zo da shi na gwaje-gwaje. Insha Allahu don haka ni na ba da dama duk wanda ke karkarar nan shi taho tare da shi da iyalan shi taho shi kawo su wajen gwadin ga don a gwada a tabbatar da lahiyar kuwa. Kuna ji na ko? Kuna ji na? To alhamdulillahi mai gari kamar yadda kun ka ji bayani ga mai gari to kahin bakin ga su tahi dan akwai mai tambaya shi. Ina da tambaya.
ba a bada kuɗi don ni duk harkar kuɗi ba da sonta in dai ba a bada kuɗi shikenan ba a bada kuɗi ba a buƙatar sisin kwaban ku kyauta ake wannan gwaji. Allah ya taimake ka. Ina da tambaya. Shin kana ta bayanin gwaje-gwaje? Shin shi wanga gwaji na tsawon mu na za a gwadawa ko ko faɗin mu ko ko faɗin gonakin mu? Don wallahi in noma na kaf karkarar ga cikarta da batsewa in dai noma na wallahi ba a cin min ba dan sarkin noma nake. Dakata malanta ni mu. Wannan ba gwaji bane wanda za a ciwa awonka aka nima ko kuma faɗin gonarka. A'a gwaji ne wanda za a ɗibi jininka a auna mallanta ni mu. Tambaya. Abin da tambaya ta shin da mata maza na taba su koko dai dan ni ba a zuwa da matata in dai maza na taba mata. Kai tsaye Abubakari wa gaba magana bace ta namiji ko mace don ba awon al'aura na za a yi balle a ce an auna al'auran namiji ko mace. Jini na za a ɗiba kan a kai fa. Sannan shi a dalilin da yasa an ka ce ku bari 'ya'yanku mata su yi karatun ga na zamani ko ba don komi ba mace ta ɗiba wata mace namiji ya ɗiba ɗan uwan shi namiji. To akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya ranka. To suna jin ka. Gwajin gada za a yi ana zuwa da abinci. A dan Barno, wagga ba magana abinci ta ba. Kahin ka ta wurin gwajin ga, ka tabbata da kai da iyalinka kun ci kun koshi. Sannan sai ku ta wurin gwajin ga. Sannan Allah shi taimake ka. Gwajin ga ba ko ina na za a yi ne ba, illa ɗakin muna na shan magani. Kamar yadda an ga saba nan ne za a gwajin ga ba birni za a ba ko kuma a ce wani wuri za a mai nisa. To likita iya ka bayani da kenan ko? Shikenan Allah shi taimake ka. To shikenan kowa shi tashi ta yi wani harkokin shi na sallame ku. Wa daga harkar shi. Wayan mu dagare su wakili. An yi magana. Manta ni na ka ta wayoyi. To malam Bala hauka na kai da aka cewa wai in tai amin gwaji. Da raina da lahiyata ni in dauki kaina in tai in kai kaina wai amin gwaji. Kai malam Bala kai ho in ina da ciwo ni ne mutum na farko da ya kamata in sani. Kai wallahi kila ma malam Bala wanga a dudu in ka bincika sai ka cimma hada kai an kai dan a cutar da mu. Ina manta ni abun na ha gani. Ba magana cutarwa ne tunda har mai gari ya aminta da su zo su yi gwaji abinda na gani ya kawata mu ma mu aminta mu je a auna mu tunda daga ni har kai mun san cewa mu da wagga cuta ko kai ni ho matsala bani da ita dan wallahi na sani kullun ne ta gona wallahi dan kuyya 12 ta na kai banda ma kananan aikace da na kai can gehe har ana faɗa min wani batu manta ni kare tunani kai Malam Bala, ka dai tunani ma dukkan ganna lahira kaina. To, alhamdulillah yalla. Kaga na duba baka da malaria. Ka san wancan karo da ka taho na asibiti. Na ce maka ka sha magani. Kasancewa wanga abun da muke gwajin da shi ba mu da shi ya kare. Amma gashi kuma kaga yanzu mun same shi na bada baka da ainihin malaria ka. Ko ba haka ba? Kuma na auna jininka kowace lokacin na ga baka da hawan jini sai dai kaga cututtuka na da alamomi da yawa kaga ita kanta malaria ciwon kai mai zafi alama ce ta malaria haka shi kan ciwon kan mai zafi alama ce ta hawan jini don haka a shawarci ina baka shawara daga ta birni a asibitin birni domin a ƙara maka gwaje-gwaje ko ba komi kaga mu ne ya ƙaramar asibiti ce ba mu da kayan gwaje-gwaje kamar irin birni haka ko yanzu haka ma hanzari ba gudu ba ɗan labai ɗazu fitan nan da ka gana yi baƙi ne muka yi domin kula da harkar lahiya yanzu haka suna cikin gari suna yekuwa don mutane su tattaru domin su zo akwai gwaje-gwaje da za su yi domin kula da lahiyar to amma likita wannan wani irin gwaje-gwaje ne wannan gwaji ne domin gano cuta mai kare garkuwar ɗan adam kuma gwaji ne mai amfani a shawarce ina baka shawara da kai ma ka shiga samun jerin waɗanda za a yi ma gwaji domin a yi maka gwaji ka gani nan ni kaina duk lokaci bayan lokaci na kan taya min wannan gwaji saboda amfanin shi likita me mahaɗina da wannan cuta ai ko gwajin na da amfani Allah bai
idan har ka yi gwadin za ka ɗauki abu ɗayan biyu. Idan har Allah ya sa ba ka ɗauke da wannan cuta, kana da damar da za ka kare kanka daga kamuwa da wannan cuta. In kuma Allah ya sa kana ɗauke da wannan cuta, kaga za ka ɗauki matakin ganin baka yaɗa ma wani ita ba, kuma ka sha magani, domin ai ciwo ba mutuwa ba ne. Ta hanyar shan maganin zai sa ka zauna lafiya. Wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa. Zan yi ci na Allah ya sai yau. Wata rayuwa, wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci. Rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.